gaskiya idan ana hada kuɗi ne don a ba ma 'yan nepa cin hanci saboda su zo su yi gyara wanda ba sai an ba su kuɗi da kamata za su zo su yi wannan gyaran ba, to hakika wannan zai zamanto a cewar bayar da cin hanci wanda yake bai halatta ba, sai idan bisa larura kan cewa an hana mutum haƙƙi to sai dai bayar ya Allah isa. To in ta irin wannan ne cewa duk da yana biyan kuɗin amma kamar alal misali transformer ce manta ya ƙare kuma ba za su zo su zuba mai ba, duk da biyan kuɗin su ne suke da alhakin wannan, sai an je an yi abu wanda yake na ba daidai ba na cin hanci, an tara kuɗi an ba su. To gaskiya in yana da iko kamata yi ya kokari ya janyo hankalin mutane din ajiye a kai kara wajen ita babbar hukumar, wajen su manyan ma'aikatan ba za su sa a yi wannan ba. Idan kuma abin ya faskara ya zama to kan cewa sai an yi to shi wajen haƙƙi, idan mutum yana da haƙƙi aka hana shi haƙƙinsa har sai ya bayar da kuɗi, to bisa tsananin bukata sai ya bayar da wannan kuɗin. Shi a gare shi in ya bayar yana da uzuri wajen Allah, laifin yana kan wanda ya karba, ba zai zamanto shi za a yi masa afuwa daga yin rashawa, shi ko wanda ya karba ya ci rashawa sai la'anar ta fada kansa, amma shi la'anar ba za ta fada kansa ba, saboda akan haƙƙi ne nasa wanda aka zalunce shi aka hana shi. Wannan gaskiya su akwai risalar malamin mu Sheikh Atiya Salim, ya yi risala ya bayyana mazhabar Hanafiya, ya kawo nusus daga mazhabar Hanafiya akan wannan. Allah ya saka alkhairi malam. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.